Wasu daga cikin manyan 'yan wasan Real Madrid da yawan ƙwallon da suka zira da kuma taimakon da suka bada a wannan kakan. Mbappe ya zira ƙwallaye guda 33 ya bada taimako guda 5. Ɗan wasa Vinicius Junior ya ci ƙwallaye guda 19 ya bada taimako guda 10. Ɗan wasa Bellingham ya zira ƙwallaye guda 12 ya bada taimako guda 11. Shi kuma ɗan wasa Rodrigo ya zira ƙwallaye guda 14 ya bada taimako guda 8 a wannan kakan dukansu. Dan wasa Kevin De Bruyne sofa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Man City ya buga wasanni guda 642 ya zira ƙwallaye guda 153 ya bada taimako guda 258. Ana tunanin dan wasa Valverde zai kama gola a wasan da za su gwabza da Valencia. In har dan wasa Thibaut Courtois da Lunin ba su samu dawowa ba, ana nuni ne da cewa dan wasa Valverde yana taka leda a wurare daban-daban. Kuma duk yanda aka sashi yana kokari. Da yamman yau dan tsakiya Jamal Musiala ya bar filin wasa da raunin hamstring. The greatest of all time wato Cristiano Ronaldo kenan ya cimma zira ƙwallaye guda 29 ya bada taimako guda 4 a wannan kakan. Dan wasa Cristiano Ronaldo ya lashe kyautar Man of the Match a wasan da suka gwabza da Al Hilal da kuma Al Nassr.